a matsayin ki na masoyya uwa ko ya abinda nake nufi budurwa ko kuma matar aure shin wata irin dama kike barwa zuciyarki da kwalwarki don yin nazari da tunani na waye fi cancanta ki aura na san da yawa mata sukan baiwa zuciyarsu zabi sai dai idan ba a yi dogon nazari ba akan zaɓi abin da yake kasancewa da na sani tambayoyin mu gare ku ƴan uwa mata shin da a baiwa da abi ango ba kayan lefe da abi shi bashin sadaki wanne kuke ganin yafi wanne za ku zaɓa kuna da damar yin furucin ku ta ƙarƙashin comment ɗin wannan bidiyo ɗin namu domin mu san gobe me za mu ba ku na ku Sadiq Su. Rahotonmu kenan na farko tare da Sadiya Muhammad Ya'u da kuma Usman. Muna da tafe da wani rahoton da shi ma muna fatan ku saurara. Kuma kowa ya zaɓi rahoton da yake so zai magana a kan shi. Mu je zuwa rahotonmu na gaba. Ga wasu muhimman tambayoyi guda biyu. Shin da aurenki ki zauna a gidanku tsawon wata shida kafin ki tare? Da kuma a daura aurenki babu dinna wanne yafi amsoshinku muke da bukata to rahoton mu kenan na biyu wanda kuma za mu tafi ga rahotonmu na gaba duka ku tattara tunaninku ku zaɓi rahoton da ya fi ɗaukar tunani kuma ku mana ƙarin bayani a kansa mu tafi rahoto na gaba da daura miki aure da sauran da baki taba gani ba da kuma daura miki tsoho wanda yake da mata uku wanne ne yafi wannan shine tambayoyin mu a gare ku saboda haka muna jiran amsoshin ku ya yi daidai rahotannin mu kenan ta wayo wanda suke biye da juna ɗaya bayan ɗaya ya zamo katiti-katiti gare ku masu sauraro musamman ma a wannan lokaci cikin shirin mu na furucin masoya a gaba bayan mun nisawa da mu da kuma nan da rahoton mu mai dan karan dadi mai taken hira tsakanin saurayi da budurwa amma kafin nan washin me ake ta magana ne akan da ake ta magana akan masoya masoya dufa wannan soyayya da ake yi kakalanta da zawota da manna ta a jikin mu babu wanda zai iya faɗa maka cewa so wani kala ne a baki ne fari ne ja ne kore ne blue ne ko purple ne ko ruwan dorawa ruwan kasa duk babu wanda zai iya faɗa sai dai ya ce so yana da kyau sannan a zuciya ya zama a kwakwalwar ki ko a fili yake ko a batawa yake ko a aina yake a ta hanta yake shakarsa ake ko kuma ganarsa ake a duk sare a kwatance kawai mafi akasari sai dai a ji so ana jin sannan a raga jiki ya ratsa ko ina idan muka cimma muradin gaba ba za ka iya rayuwa ba tada dan kalamai sukan fito daga bakin masoya mata da maji ko kuma saurayi da budurwa ko kuma bazaura da bazauri ranan yara ma sukan amsa su kuma yarda da cewa muna son juna ko da san na wasa ne babu mutumin da zai fita miki cewa yana son ki kuma ki dauke shi a matsayin mutumin da bai san me yake ba dan mutumin da ya san me yake shine yake so ya fadawa yana so akwai kalubale masu tarin yawa da karan mata ne mutane suke samun kansu a ciki shin saurayin ki ne yake taba zuwa gurinki ni bayana muke yi yana son ki in tambaye shi da wata manufa ba tambaya ta baki ba washi nan Allah kake so na amsar sa ita ce dan Allah yake son ki ba wannan zaki tambaya ba hanyoyin da zaki gane dan Allah yake son ki za mu ba ku misalai yanzu daga ciki zaka aure ni kuma kana so ni amma idan ya zo da kalma guda ɗaya dal ta taɓa jikinki to ki cire shi daga jerin masoyan ki saka shi a jerin makiyan ki kuma baya ƙaunar ki baya ƙaunar iyayen ki kuma baya son ki rayu cikin mutunci duk mai son ki yana nesa da ke a tsakanin gangar jikinki da nashi amma duk makiyan ki yana kusantowa da ke da kuma son taɓa sassan jikinki a kodayaushe idan kun haɗu nana dan kalamai da ƴan matan da suka kai munzalin aure yana jan su kuma makance su gane su rasa ganowa yake son su baby kina da data ne ka san wallahi ba sani ba ma kamar sata suke nan sa
wanje san ne mai tararsa zan turo miki data shikenan nagode shi san nake san ka ina mutakar kaunar ka a'a ba godiyar ba tukunna saurare shi yake zaki data ki san nake so da ke ina son na kwalliyar da kika yi ni video call na video call nan manji ba video call sai na masa a'a ya bar data shi abban ku ya sa miki naira 100 ki kira wanki ya fi mutunci tabbas duk mutum da ta ce da turo mun ga yaya kike ko ki furgita da wannan sauran kai ma ka furgita da wannan budurwar domin za ta iya sabin din wutar ka Allah daga darajar ka ta tozarta ka ko ta tozarta ki kar ki yadda da kowa a matsayin sanin sassan zakin ki face wanda ya aure ki kuma kar ki yadda ki nuna wata isa da kima to wani bangare naki na halittar ki sai wanda ya zama an daura aure an biya sadaki kin je gidansa idan ba haka ba zaki tafka babban kuskuren da zaki dinga da na sani da kin sani kuma ka kasama mai nani abin ba ya bari ni kira wani sai mu shiga falon gidan mu ne shiga falon gidan ku amma ki shiga da mai tsoron Allah in ba haka ba kuma gwanda ku a dandali kowa yana wucewa yana kallon ku fada masa yana san kina san sa ba jin kunya ya fada miki yana san ki ba jin kunya a maimakon ku kebe kiyar shi da wuta ko ba wuta a mota kan ana ganin ku ko ba a ganin ku du akwai hadari domin kalamai uku in ya fada miki zaki iya mika kai a aikata ba daidai ba ko ke ki gaya masa ya mika kai da kanan da tunanin da a duba har tara bayan haka kuma iyaye kuna da rawar da za ku taka yanan ga za ki fita shi ne kolon ɗina shi ne cin yana kofar gida to shi kenan ita ina gaida shi ta ya ce kolon ɗin shi yana kofar gida waye shi kawai shi kenan kin haifar masa ne dan ki haɗa shi ki san waye shi ki yadda da shi kafin ya kolon ɗin yarki idan ba haka ba ko da ya aure ta sun yi wani abu a ƙarshen ƙarshe zai dawo ya sako muku ita ta dawo gida ta matan kanta je ta je a bazawar wato mata yaya a wato bai ki ma Allah wani irin so kike mishi da har zai dinga baki labarin sasan zakin sa ke kuma kina murmushi ina so samu ki inda yake miki kai zai halakar da ke ko za ki ta halakar da kai cikin dare karnuka suna haushi kana neman mai data kana neman zaka sai data wallahi ne je fi sauki gobe da ita ko a'a akwai hadari a lokacin da ka aure ta ko kai aure kai da ita ko ka zauna a matsayin mata da miji da ka ganka da wata fara zargin za ka yi video call da wancan ta waje zargi ya shiga duk da ba malami bane ni amma na tabbatar akwai wasu hadisai guda biyu da suke yawo a tsakanin mu fasara tun faɗa kan ne karatu a ce ba idigami ba ƙalƙala akwai hadisin da ke cewa ka bar abin da baka so kokonto ka da abin da kake baka da kokonto wanda kalamai ya faɗa miki da kake jin kanki ki kowa da ta saurayi ko miji ko kuma wanda zai aure ki miji na lamba ɗaya ne ni ina ganin a duniya babu mata da ta yi sai da miji kamar ni saboda da kanshi ma in zuwa mashi abinci sai je ɗebo ruwa bai damu da cewa ba na tsokali ba ke kuma kina hoto in bai ce ba shi tsokali ba to an tara ya fara wannan ya je gidan abinci an zuba mar abinci an kawo masa da tsokali an kama ruwan wanki an kama ruwan sha daga ranar ya san cefin koci tun zai dinga zame wa ana cin abinci ko kenan ba ya san ki ba ya taya ki aiki ba ya kaza fara waye a no an ce mano da turanci kenan ko ba dabara bace ba na musu wanki Allah ya kiyaye da kanshi yake yi da kanshi yake amma da zarar wata ta ce za ta yi mishi wanki karshen ta shine zai tsara miki a rai kina ina su ci gani me kika girka irin abincin da kafa so shi ne maka amma ka san ko sai da masa dabba ta da kyau ko nya dan ni laushi masa dabba ta da kyau ne ko baki iya in ka san mace iya ba wata bazara masa dabba ta da kyau ki dibi masa dan ko ta ki kaiwa makociyar ku ta tuwo ki ce ta tai tuwo in ta ga mutuwar ki je ki ce ki ce ta baki iya tuwon ba ko kuma masa da ce dabba ta da kyau
in kin tabbatar ce baki iya bai kokarin ki koya ki kare matabar mijinki kar a kwaci miji shi ka san menene wallahi wata mijin ne ba shi da kirki ba irin cin zarafi nan da bai ba sai ki kuma ta fiyarsa ya bar kudin sa fanni kuma ya dai na zazzara ido nan cewa jiji cin zarafi na ta ko ina ga iyaye na magana to wannan ba zo wurin ba zai aure ki ba da kin faɗa masa wani mikin zubar da mutunci na farko a gurin sa kuma ka za ta daina mara da yan fige yar uwarta zama mai sirri da kare mutunci ku rabu da wancan ku rabu kawai kaddara ce ta jawo shi ke nan ki shiru da bakin ki abin da yasa nake so zan aure ki iyali na bana jin daɗin kasancewa da ita shimfiɗar aure sannan da safa ba ta gaida ni bata iya yin girki ba kuma da ba sani da zuwa ga fita unguwa dan haka kawai gwandan aure shi ba aure ibada ne zaka yi aure ne dan hutawa shi kawai au shi zaka ƙara wa kanka kai sha matsayin ibada sai ka samu daidai wanda kake da muradi da zarar ya faɗa miki wannan to ki tabbatar da bayan ya aure ki zai faɗa wa wata uku abin da ya faɗa miki kuma ya wulakanta ki yi soyayya dan Allah ki zama mai tsafta a lokacin sanyin nan ki kula da irin zanin gadon da ya dace ki sa mijin ki sana'ar sa da yaran ki kunzocin shimfiɗa zanin gado ni haske yayi datti eh ji na sa wallahi ban ce ba to kake tsiri shi kuma ba zai kwanta ba akai kai ma kuma kar ka je kai busbusu da kai ka zo ka tsalle ka fada kan ka wai kai mai gida sa ko mu ga sa ina za ku bai sa ina fatan za a kiyaye yanzu za mu koma dai bangaren mu ji rahoton mu mai taken hira tsakanin saurayi da budurwa kurisin masoya mun je zuwa yin tsakanin saurayi da budurwa cikin shirin furucin masoya ha kina ba ni mamaki in naga kina yin wani abu kamar ba ke ba ai dole na yi ta yaya zaka dinga hada soyayya ta da tauta ba hadawa ne ba amma kina so ki san duk wata tunani da shakuwar naki da nan kasa ima tan yanzu idan suka ga wanda suke so ba sa jin kunya su furta masa soyayya ai hakan ya kamata saboda shi so ba a boye shi a ko ina to amma in zaka nuna ba akan ta ba a haba kira nan hada ku biyu akka ban dariya abin magana nan kawai dan na tun zan hada ku yau ma so kake ka bata man reko kamar yan nan baby kenan ni fa na mata hudu ne sai kuma kai kina ba ni mamaki kuma ke da kanki bane haba dai daban as sunana na mace ba wallahi kusassun ina so ki ga kina fice fushi kin kuyi kun ke ni kuma na ba ganin kanki ni kuma yau wai na gana ne na kuyi yin fushi in ka ga ina yin irin wannan magana Allah ya sa ki amma na san ba za ki iya ba saboda kina ke shi na auni ba ka ke shi na kina haba in kika sake na ganki yoni anan za ki ga yanda ake yin shi akan abin da nake so ka je ka kamar gaske da bi kenan me ne ka faɗa mana ai babban ba zai faɗi bane ni ma yanzu kamar min abu na san ta inda zan yi rama tun da har ba ka so ka ganna da wani tawo me kake nufi kenan am ba zan faɗa ba sai so tv ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka ku ci gaba da kasancewa tare da mu muna tare da ku mun gode sai anjima